Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da Zainab Raji TV. Muna kawo muku littafin nan ne mai suna Burin Raina, wacce Fauziya D. Sulaiman ta rubuto. Ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Yarima ya ja tsaki game da faɗan. Ɗan iska ne kai wallahi. Kana ya fito da waya yana kiran Aisha. Ya ajiye wayar ya jawo taba ya kunna. Ya lumshe idanu yana busawa. To a nan muka tsaya. Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Bari mu ɗaura a kai. Daga can ɓangaren Aisha, wannan lamarin ya fi komai daɗi gare ta. Don haka ta miƙe ta nufi madubi ta gyara fuskarta. Daman tana sanye da riga da siket na atamfa Holland. Ta ɗauko alƙyabba farasol ta ɗaura. Sai ta ƙara fitowa. Ƙafar ta sanye da farin half cover. Ta nufi ɗakin Inna Fulani ta ɗauko kek ɗin da take ajiyewa a firij ta zuba bisa wani farantin silba mai yarfin zaiba daga gefe. Ta ɗaura madadinsa a sama. Ta nufi sashin su Sadauki. Tana tafe salo-salo kamar mara lafiya. Natural haka tafiyarta take. Cikin sanyin murya ta yi sallama. Mulkin ya motsa. Don haka idonsa a lumshe ya amsa sallamar. Har ta ajiye kek ɗin bisa tebur na tangaran. Ta zauna ta dube shi gami da duban falon ta ga babu Sadauki. Ta tsunkuyar da kai ta ce, Yarima gashi. Ya ɗago yana murmushi. Gami da buɗe ido ya ce, Sorry Aisha, idona na je yana nauyi. Ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba. Ya jawo kwanon ya sa fork ya gutsira. Sai da ya haɗiye ya ce, Aisha, kin iya kek. Mijinki ya more. Duk ran da na yi aure za ki koya wa matata ko? Ta dube shi kurum ta yi murmushi. Ya dube ta yana ɓata ran wasa. Tsiyata da ke, ba hira da ke. Sai dai ki ta ma mutum tallan makilin. Ta ƙara yin murmushi ta ce, Ka yi haƙuri Yarima. Ya yi murmushi ya ce, Oke, kina ji na ko? Ta daga masa kai. Har da wannan miyar ganyen takin. Ya rintsa ido gami da komawa ya kwanta a kujera. Aisha, duk abin da nake gaya miki gaibu ne fa. Tunda bani da matan aure a hannu ko? Ya ɗago yana dubanta. Ta toshe baki tana dariya. Ya tsunkuyar da kai. Bari mini dariya Aisha. Na taɓa so ban ji daɗinsa ba. Kin san Kubura, 'yar gidan sarkin Borno ko? Ta gyaɗa masa kai alamar na so ta yawa kamar raina, amma wai ran da na gabatar mata da kaina sai ta mini wulaƙanci. Tana mini mulki. Ya dube ta sosai gami da faɗin. Aisha, ni ma ai ɗan mulki ne. Ta langwabar da kai gefe, cike da tausayin yayan nata. Ta ɗaga masa kai alamar wato tana nufin shi ma ɗan sarauta ne. To akan me Kubura za ta min walakanci Aisha? Wannan karan ma dukar da kai ta yi. Abin ya taɓa ranta. Aisha, yanzu yaya zan yi? Ba ni shawara. Kanta yana duke ta kasa cewa komai. Aisha ya kuma kiranta. Ta ɗago ta dube shi. Ya harare ta. Ba za ki amsa kiran da na yi miki ba? Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, Ka yi haƙuri Yarima. Ya yi murmushi. Ba haka za ki ce ba. Cewa za ki yi na'am Yarima. Ta yi dariya. Kana ta ce na'am Yarima. Suka yi dariya gaba ɗayansu. Daidai lokacin Yarima ya fito. Yana amsa waya. Ya nemi gefen kujera ya zauna. Hankalinsa yana kan wayar. Ƙirjin Aisha ya buga. Jikinta ya sanyi. Sadauki kam ya cika mata rai. Komai nasa na burge ta. A yanzu haka a tsanake yake amsa wayar tasa. Sai dai ko kallon inda suke yi bai yi ba. Hakan ya ɗan ɓata mata rai.
Yarima ya ci gaba da magana. Ni kam Aisha ina matuƙar son Kubura, amma wallahi ba zan kuma neman ta ba, balle har na ce zan aure ta. Zan samu right ɗina ko yaushe ne, ko nan da shekara 20 ne ina jiran right ɗina. Ta ɗago kai ta dube shi tana zara ido alamun mamaki, amma ta kasa cewa komai. Ya yi dariya. Ki yi magana Aisha, sun yi yawa shekarun ko? Sai ta ɗaga masa kai alamar ya ce oke, na rage 5, ba su yi yawa ba ko? Ta yi dariya gami da girgiza kai. Ya ce kai Aisha, duk gidan nan babu wanda ya iya ƙin magana kaman ke. Kin iya sarautan ƙin magana kamar ta mai martaba, ke da Sadauki. Wai don Allah bakinku baya wari ne kuka yi gum ɗin nan? Ta ɗan yi murmushi, shi ko Yarima harara ya watsa masa, saboda yana amsa wayar ne kurum, amma rabin hankalinsa na gare su. Yarima ya ga hararar da Sadauki ya masa, don haka ya saki dariya gami da jawo taba ya kunna, ya mata zuƙa 2, ya miƙe ya ce, na gaji da hirar kurame, bari na fice waje. Aisha ta ce kai Yarima. Ya ce ki ji iyakar maganar taki kenan. Ki sa mini kek ɗina a firij, idan kun gama zaman kuramen ni dai na wuce. Ta ɗan saci kallon Sadauki wanda ya kashe wayar, sai ta ji gabanta ya faɗi. Ta ƙara dukar da kai ta ce, barka da yamma Sadauki. Ya dube ta sau ɗaya ya ce, yauwa Aisha, kin wuni ƙalau? Maganar ta yi mata daɗi, sai dai bata san me za ta ce ba, illa murmushi kurum. Ya ɗauko taba shi ma ya kunna, ya mayar da hankalinsa sosai ga kallon TV. Sama da minti 10 suka yi a haka. Aisha don haka ta miƙe ta sa kek ɗin a cikin firij. Ta dubi inda Sadauki yake ta ce sai an jima. Bai dube ta ba ya ce oke mu wuni ƙalau. Ya koma ya kwanta ya lumshe ido, yana ci gaba da busa taba idonsa a lumshe. Shi kan komai ya ishe shi, ransa na gab da yin bom. To kuma ya rasa mafita. Dama kowane rai haka yake idan ya so abu, wato shi rai yana da son kai, muddin ba a cika masa burinsa ba. Idan ko haka ne lalle zuciyarsa na zaluntar gangan jikinsa, don ba komai ne jiki zai iya furtawa ba don biyan buƙatar ran ba. Ya ja dogon tsaki gami da tashi zaune. Yana son cin kek ɗin, amma sai yake gani wata hanya ce da ransa zai yi murna da haka. Har kuma ya ci gaba da azazzalarsa ga abin da gangar jikinsa ke iko da mulkin faɗi. Ya miƙe ya buɗe firij, ya tsira wa kayan ciki ido. Sanyin firij na dukansa, ransa na ci gaba da sanyi. Duk sanda ya ga abin da ya karo da burin ransa, ya ɗauko guda ɗaya ya tsira masa ido. Ya ɗan yi ƙoƙarin kashe tabar hannunsa gami da gutsirawa, sai ya ji wani sanyi a ransa. Wato ransa dai ya yi nasara a kan gangar jikinsa. Ya rasa irin wannan hali na zuciyarsa da ke mulki da ransa. Ya miƙe ya fice, yana gutsirar kek ɗin kaɗan-kaɗan. Wai son ransa bai son ya ƙare. Tana kwance a gadonta cike da kwalla, wadda ta saba taruwa duk lokacin da ta tuno da Sadauki. Anti Husna da Zara suka shigo da sauri. Zara ta yi mata duka ta ce, ‘yar iska miskila, sai ki taso mu je rabon invitation. Kullum ke dai kina ɗaka kamar munafuka. Ta miƙe a zuciya za ta rama. Husna ta ce, aba dai Aisha, ban san ki da faɗa ba. Rabu da Zara.
tashi saka kayanki mu je gurin rabon Ivy. Ta miƙe tana hararar Zara. Ta sanya atamfa Holland ta ɗora doguwar riga da ɗan kwalinta. Ta jawo flat shoe half cover. Ta sanya da yake rigar ta ja ce. Anti Usna ta riko hannunta ta ce, kai Aisha, duk sanda kika yi kwalliya sai na ce ina ma ni ce ‘yar figigiya irinki, don kwalliya na yi miki kyau. Aisha ta tsunkwe da kai tana murmushi. Zara ta zumbura baki ta ce, wai ma anti, me Aisha za ta nuna mana? Komai namu iri ɗaya ne fa, sai dai tsirantaka da manya-manyan idanunta. Anti Usna ta kai wa Zara duka. Suna dariya ta ce, ‘yar iska zage mana family ɗin. Suka fice suna dariya. Gagarumin biki ne tashi a gidan mai sarauta, domin zai aurar da ‘ya'ya biyu mata, Anti Husna da Khadija, sai kuma wacce za a kawo musu matar ɗansu da zai yi aure, Kabir. Husna da Kabir ‘ya'yan waziri ne, har da Zara ma. Ita kuma Khadija ‘yar gidan sarki ce. Gagarumin biki ake shiryawa a gidan, don haka baƙi daga ko'ina sauka suke a gidan sarautar. Ranar saka amarya a lalle, gidan ya ɗimke da mutane. Wannan lokaci ya fi wa Aisha komai daɗi saboda tana ganin sadauki akai-akai, sai dai ba ta jin daɗin ganinsa ko da yaushe cikin damuwa. Da tsakar rana, Anisa ta sauka, ‘yar gidan tsohon gwamnan Katsina, ministan kuɗi mai ci a yanzu, wacce tare suka yi karatu da Yarima da kuma sadauki a ƙasar waje. Anisa ‘yar gayu mai ji da kanta, da tsananin son rayuwar duniya kamar me. Tuntuni take zuwa gidan ta zauna saboda dama can babanta aminin sarki ne. Tare suka yi karatu tun daga firamare. Tana son Aisha sosai tun Aisha na ƙarama. Haka a ɗakin Aisha take sauka, domin ta san yadda Aisha take da tsafta da karrama mutum. Matsalar ta kurum rashin magana. Misalin ƙarfe 5, babban filin gidan ya ɗimke da jama'a. Kowa ya ci kwalliya. Amare na tsakar fili ana yi musu kirari. Can Anisa suka ratso da Aisha. Tana sanye da wani babban lace wanda duk yadi ɗaya yana kaiwa 20,000. Sai dai ɗinkin da aka yi masa da kuɗin da za a yi, dole ka san cewa kuɗi sun sha kuka, don an wulaƙanta su. 'Yan rigar figil da ita, siket ɗin kuma ya matse ta tsam, sai wani ɗan kwali da aka ɗaura. Wuyanta ya sha diamond. Aisha ko shadda ta sanya lemon green, wacce ta sha aiki a wuya da hannu. Ta sanya gwal ƙirar Dubai. Ta yi kyau sosai. Takalmin ƙafarta ma lemon green ne. Sai ɗan tsiririn gyale da ta ɗaura a kafaɗarta. Mai kiɗan ƙwaryan ta fara cashewa. Mata suka fara shiga ana watsin kuɗi. Kusan ƙarfe 6 aka sanya amarya a lalle. Jama'a suka fara watsewa. Aisha ta miƙe ta ce da Anisa, "Anti Anisa, mu ce ciki mana." Anisa ta ce, "Aisha, ba mu gaisa da abokaina ba tun da na zo gidan." Aisha ba ta yi mamaki ba, don tuntun ta san Anisa tamkar baturiya ta ɗauki kanta. Halin nata kuma bai mata daɗi, amma ba ta isa ta hana ta ba. Tana zancen zuci ta ji Anisa ta fige ta. Kai tsaye sashin su sadauki suka nufa. Tun daga farfajiyar gidan nasu suka jiyo sautin waƙar Aliyu ɗan Dau na tashi. Cikin waƙarsa ta Turaki Ali. Anisa ta saki hannun Aisha ta shige falon da sauri.
Yarima na zaune, laptop na kan cinyarsa yana daddannawa. Shi kuma Sadauki yana tsaye jikin windo yana kallon shuke-shuke da lambun gidan. Hannunsa riƙe da taba, yana busawa a hankali. Idonsa a lumshe tamkar mai barci a tsaye. Anisa ta shiga da gudu tana faɗin, "Oh, my Sadauki, long time." Kafin ya juyo har ta kai gare shi ta rungume shi ta baya. Aisha ta zaro idanu, gami da dafa kirji tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ƙafafunta suka gaza ɗaukarta, ta zube a kujeran da ke gefenta. To jama'a, a nan za mu tsaya. A shiri na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ni ce taku a kullum, Zainab Abdullahi Raji. Nake ce da ku, bi salam. Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.